baby ina na saki sina ne da ke nake magana ina kisi na na yaka ni ban gane tsakanin kuɗi ta ka ce min tana matsayin matar abokinka kuma yanzu kullum kana kusa da ita ruwa kai ne ya bata komai ma ban ji daɗi ba wannan zaton da ta kama ya zan nemi matar abokina wannan wace irin magana kike to ga halama na gani ko yana hankali ne wannan ina iya kokari na ne na ga na rike amanar ko na kare amanar da ya dauka ya bani cewa fa zai kai ta gidansu fa na ce ya batta ba a take fa ya ba zan kula da ita ba ta da lafiya ba zan kula da ita ba ana ganin ba laifi ba ne ni amma ni ban ji daɗi ba da tika min wannan zaton ni in nemi matar abokina ba zan ji daɗin abin da tika ba abin da nake so ko da Allah da annabi ki cire wannan zargin da garanti kuma kake ƙara tunanin cewa zan nemi matar abokina haba ban ji daɗi ba ni ba mu wannan tsakanin da lafiya me to zaki zo nan karfe 1 na dare kina zaune a nan wurin kina yin miki da Allah da annabi ki je da ma ke kadai ce na ce sai to wani ki tafi kwanta na san wannan yarinya tana nan me zai ringa da miki yanzu ina miki magana kina ce miki aliki da yadda baban cinu da ya ajiye min lena ba ina za ki je haka da tsohon daren nan karfe 1 na dare ko ina ma za ni ka ina son sanar da ka in kai dan halak ne ka bayyana ta goma ne ko da ne kin ke faɗa in ni dan halak ne an faɗa maka sai da za ka yi kashin mai da wannan uwan daren ina za ki yana da fara ki bani guri ana mana karban zamana ki ce munafika
shigo. Lafiya cikin daren nan? Me haka? Shigo. Me ya faru? Lafiya. Me ya faru? Ba za ki magana ba? Cikin daren nan? Bukan makama da shi da rikayya daki. Na zaci wani abu ne ya samu kaɗin. A shi lalle ba ki da hankali cikin daren nan? Lalle na ba ki da hankali. Wallahi ba ki da hankali. Kyale ta. Wani na kyale ta. Allah ya kai mu gobe sai ta yi bayani. Duba yanzu dare ne ba. To me ya fito da ita cikin daren nan ba ki da hankali? Ko mu ce mana goben Allah ya kai ba sai a ji me. Ku tsaya da mun kai ka daure mata gindi ku tsaya. Mu shiga ciki. Mu shiga da ciki gobe ta mana bayani. A nan? Ba za ki shiga daga ciki ba? Hello, Antini ne. Rufaida ta zo? Yanzu? To shi kenan, na gode. Dama na yi inji ne inda tana gida. Ta. Bukar, cin amanin da za ka yi min kenan. Ne abincin amana kin tattara kayan ki kin tafi me gida da ke kuma. Sai ki tafi yanki. Ni dai ban san me ke faruwa wanda kwanciyar hankali ya gyara. Amma na san dai tana zargi na da mata aboki wanda ya haka za ta kasance. Wannan abokin na shahu ɗina ne tun muna yara muke tare da shi kuma shi yake rike da ni a cikin gari. Na zo nemi aiki na samu ba ni da zan zauna shi kira ni gidan sai ke zai tafi kawai na wata biyu. Ya ce mun zai kai mata shi gida na ce a albatta ni zan kula da su tunda ina da mai nake sai ta tafi gida. To idan ta yi wani abu magana wannan ba zan yi wa matar tasa ba sai ta zargi wani abu. To ni dai abin da na sani ke. Babu wani wallahi mace amana ne kai. Ke? Ashe ba ki da hankali? Kina hauka ne? Baki san darajar miji bane kike daga muryan ki din? Yanzu na wani irin abi ta hankali? Karamar yarinya ce? Faida, ba haka kina ji ko? Wannan mijinki. Wannan ai iya shege ne ma ni ba san